zayang adam muna ganin kamang alamara hekimane ashefa yang adam suna gani kamang alamara hekimane amato mutuna rana shari alale ailo ya bazaiya tice muba yanwa kutuna rana shari alale ailo ya bazaiya tice muba muna gane kaman alamara hikimane ashe yan adam suna gane kaman alamari hikimane amato mutuna rana shari'a lalle lo ya bazaiya tace mu ba yanwa mutuna rana shari'a lalle ai lo ya bazaiya tace mu ba masu guna guni ku yi ta yi Allah yana shiru abin sa da masu gulma ku yi ta yi Allah yana gani abin sa da amma to ka tuna rana shari'a lallai ai lo ya bazaiya tace ka ba yarwa ki tuna rana shari'a lallai ai lo ya bazaiya tace ki ba masu wuru wuru su yi ta yi Allah yana shiru abin sa dai masu birbiri su yi ta yi Allah yana gani abin sa dai amma to a tuna rana shari'a lalle ai lo ya bazaiya tace ka ba yarwa ki tuna rana shari'a lalle ai lo ya bazaiya tace ki ba masu gulma ku yi ta yi Allah yana shiru abin sa da kuma su gulma ku yi ta yi Allah yana shiru abin sa da amma yau a tuna rana shari'a lalle ai lo ya bazaiya tace mu ba yarwa mutuna rana shari'a lalle ai lo ya bazaiya tace mu ba masu kwashe ku yi ta yi Allah yana shiru abin sa da kuma su kwashe ku yi ta yi Allah yana shiru abin sa da amma to a tuna rana shari'a lalle ai lo ya bazaiya tace mu ba yanwa ku tuna rana shari'a lalle ai lo ya bazaiya tace mu ba barayi ku yi dai Allah yana shiru abin sa dai masu dauke dauke ayi dai Allah yana gani abin sa ma amma to a tuna rana shari'a lalle ai lau ya bazaiya tace ka ba yarwa ki tuna rana shari'a lalle ai lau ya bazaiya tace ki ba masu yin zina su yi ta yi Allah yana gani abin sa dai ina mazinata su yi ta yi shi Allah yana shiru abin sa dai amma to mutuna rana shari'a lalle ai lo ya bazaiya tace mu ba yanwa ku tuna rana shari'a lalle ai lo ya bazaiya tace mu ba Thank you.
ina masa fasu ita yi Allah ya na shiri abin sa dai masu safi ku ita yi Allah ya na shiri abin sa dai amma to mutuna ranan shari'a lalle ai loya bazai iya cice mu ba yar uwa ki tuna ranan shari'a lalle ai loya bazai iya cice mu ba ina mashaya ku ita yi Allah ya na shiri abin sa dai masu shan kwaya su ita yi Allah ya na gani abin sa dai amma to a tuna ranan shari'a lalle ai loya ba zai iya cece mu ba yar uwa mutuna ranan shari'a lalle ai loya ba zai iya cece mu ba oya haka yake masu siyasa ku ita yi Allah ya na gani abin sa dai masu kumba kumbu ya sai ku yi Allah ya na shiri abin sa dai masu muna muna su ita yi Allah ya na shiri abin sa dai masu shuku shuku su ita yi Allah ya na shiri abin sa dai amma to a tuna ranan shari'a lalle ashalo ya ba zai iya cice mu ba yan uwa ku tuna ranan shari'a lalle lo ya ba zai iya cice mu ba masu dauke dauken ku ita yi Allah ya na shiri abin sa dai ku sojoji ku ita yi ashe Allah ya na gani azin sama amma to ku tuna rana shari'a lalle bindiga bata iya cice ku ba yan uwa ku tuna rana shari'a lalle ashe kaki ba zai iya cece su ba ya yan sanda ku ita yi Allah ya na shiri abin sa dai ina yan sandan su ita yi Allah ya na gani abin sa dai amma to a tuna ranan shari'a lalle ashe uniform ba zai iya cice shi ba yan uwa ku tuna ranan shari'a lalle ai sanda ba zai iya cece shi ba ya alakalai ku ita yi Allah ya na gani abin sa dai masu yanke shari'a ku ita yi shi Allah ya na shiru abin sa dai amma to a tuna ranan shari'a lalle lauya ba za iya cece mu ba yan uwa ku tuna ranan shari'a lalle ai lauya ba za iya cece shi ba ku fastoci ku ita yi Allah ya na shiri abin sa dai ina su rabarin masu su yi Allah ya na shiri abin sa dai matan aure ku ita yi Allah ya na gani abin sa dai ina matasa su ita yi shi Allah ya na shiri abin sa dai ku yan mata ku ita yi Allah ya na shiri abin sa dai ku tsofaffi ku ita yi ashe Allah ya na gani abin sa dai amma to a tuna ranan shari'a lalle ai loya ba zai iya cece mu ba yan uwa mu tuna ranan shari'a lalle ai loya ba zai iya cece mu ba Thank you.
masu kwashe su tai Allah ya nashi abin sa dai masu muddiya su tai Allah ya nashi abin sa dai masu gulma ku tai Allah ya nashi abin sa dai amma to ha tuma ranan shari'a la